mun kawo muku ainihin waɗanda ke kula da harkar gidan damben birnin Kebbi da kuma shiga da fice na gidan damben birnin Kebbi. Da kuma yau za su muku bayani cikakken bayanin abin da ya faru bayan final da kuma ainihin ƙarin bayani game da bidiyon da anka saki kwanan. Assalamu alaikum jama'a, da fatar kowa ya wuni lafiya. Sunana Bala Mandi. To abinda dai nake magana akan shi, mun yi wasa final kuma mun gama lafiya lau. To abinda muke ji da mutane, muna jin raɗe-raɗi da mutane, muna jin wasu ƙarya wasu gaskiya. To gaskiya jama'a, mu muna da faɗar gaskiya abubuwan da suke faruwa, muna da sirrin wadda lalura ta dambe wanda aka gama ta final. Saboda duk wanda zai hawa midiya ya yi wanga bayani zai ƙarya kan shi, amma za ka ji gaskiyar bayani tsakanina da ni da Umar Bulle. Ga mu nan za ka saurare mu in Allah ya so. Umar Bulle, bismillah. Assalamu alaikum al'ummar duniya waɗanda ke kallon wannan labarin tattaunawa da ake yi. Mai gidanmu Faruku Firazdo, wanda wani cikinmu ƙungiyarmu ya hito ga duniya ya ce bai taimaka mai ba. A zahiri damben ma da an kai gaba ɗaya ko shi Faruku bai amfana ba ga yadda shi wanga bawan Allah da ya hito ga social media yana bacin Faruku. Faruku ya mai abinda har ya ƙara rayuwa ce bai iya mai. Nan an ka to aka iske ana biya te bashi wajen 400,000, makaɗi na biya te 300,000. Faruku ya ɗauki naira 150,000 ya fara ba makaɗi. Aka ƙara dambe, Faruku ya ɗauka naira 150,000 ya ba shi ciku, ya ce ya kai makaɗi naira 150,000, ya cire ya riƙe naira 100,000 ya kai makaɗi naira 50,000. Makaɗi ya yi hushi ya tahiya te. Sannan aka taho fes ana fara kiɗi, ana fara dambe da Faruku ya shigo cikin lalurat, ya ɗauki naira 150,000 ƙasa ya ba Sama'ila, ya ce ya te ya kama gidan haya. Sama'ila bai kama gidan haya ba, dama tun kayan Faruku ya to ya riga ya ɗauki ɗakin, ya te ya ɗauki kuɗi ya kashe. Ya sake ya dawo ya ce mai wasu sun to suna biya te dambe ga 'yan ƙungiya ga kowa zaune. Faruku ya sake ya ɗauki 150,000 ya bashi, bai biya kowa bashin da ya ka biya ba. Aka sake dawa ya ce wani na biya te naira 100,000. Faruku ya sake ya basu a gaba ga mutane, an ka bashi naira 100,000 ƙasa ya ba wannan bashi ne. Ya sake ya dawo ya ce ma wasu daga Saminaka 'yan dambe sun taso, Allah yana son a bashi. Faruku ya hito ƙarfe 12 na dare ya bashi naira 50,000. An ka sake dawowa ya sake ya kira Faruku ya ce da Allah 'yan damben da annan suna son wajen zama katihu da abin ga, an ka ɗauki naira 70,000 an ka bashi, ya kashe bai yi wannan lalura ba. Ya sake ya dawo ya ce yana buƙatar ƙarin kuɗi da Allah a taimaka mai don shi wata lalura. Ya ce an ka bashi naira 40,000 ya kashe kuɗin nan, bai yi komi da su ba. Duk waɗanda da a cikin damben ga babu wanda ya faɗa ma Faruku ya bashi waɗanda kuɗi, ko mu da aka tare da shi bai faɗa mana Faruku ya bashi waɗanda kuɗi ba, sai dai da mun ka ji da baya da aka yi mana bayanin yadda an ka bashi waɗanda kuɗi, duk ya bi su ya kashe bai yi komi ba. Ya sake dawa muna tare da ni da shi Aliyu Mandi muna tare, ya ce ma Faruku yana cikin matsala don Allah a taimaka mai da kuɗi. Faruku ya ɗauko naira 40,000 ya bashi, ya ce ba su an haka mai su sun ka cika 50,000. Duk muna kallo ba mu ce komi ba. Yau shi adda bakin bacin Faruku ya ce Faruku ya handame kuɗi. Sannan 'yan kwamitin gidan damben da ya ka ɓaci, Gurma da Jamus alheri sun kai mai, sun taimakai kayan Faruku ya taho, sun bashi kuɗi, sun ara mai, sun bashi kyauta. Sannan Faruku bai cikin damben, ba shi ya kawo dambe ba, gidan damben ba nashi na ba. Faruku ya ɗauko ya ara mai, suna can bariki ana wahala, an ka kawo shi cikin gidan damben an ka aji, kuma Faruku ya taimaka mai, ya sa kuɗi ne. Faruku bai cikin dambe, amma kayan ya to ya sa kuɗi ne sun yi ƙarfin 300,000. Bai sai yadda an kai an haka mai zazu ba, ganin zazu ɗaya da sanin gidan ɗan kande da wasu 'yan wasa haka ɗaya ji an ce ga sunan ce, sai da ya mamakin ya an kai sun ka to. Sannan in ya tashi wani ɗan kwamfilan za su iska ma Faruku har gwamnan house su ce akwai lalura a ɗauki 100,000 50,000 gudunmawa duk a basu. Yau shi na zai ɓacin Faruku kawai ga lalura. To mu Faruku ba shi zai tankama ba, mu za mu tankama don mu ai yaran Faruku. Ko ina an ka ce muna iya kare shi, don wa'anga abubuwa duk gaba gare mu an kai su ba baya gare mu an kai su ba. Kai Mandiyu ka sani akwai wa'anda an kai gaba gare ka, akwai wa'anda an kai gaba gare. Duk wa'anga abubuwa shi ya ɗaya su kawai babu tunani. Shi wanda ya mai tambayoyi kahin ya tambaya kamata ya hito ya tambaye mu ya an kai. Sannan yau an zo an ƙara wasa, bai sayar da an kaɗa gidan nan ba, ɗaya to ɗaya ce wasu shirme ne ya ce. Shi kai ne wanda ya jaridar da shi ya mai tambayoyi, ya bi shi naira 100,000 sai da ya jawo mutane, an ka tara mai mutane dan ɗai
ya yi mai cin mutunci, kuma Faruku ya to ya ba da wa'annan kuɗin da ya ara mai shi ɗan jarida da ya interview da shi. Ka ko ga Faruku ya wuce Sama'ila Kaɓate ga duniya, sannan bai kamata a ce ka ɓaci Faruku ba, don Faruku ya yi ma komi ga rayuwar dambe. Don wanga dambe da an kai gaba ɗaya kai na wallahi Faruku ya washi ba kowa ba, don kuɗin da an ka haɗa an kai calculation sun kai naira miliyan guda kaɗai an ka kashe musu, duk cikin mu babu wanda aka kashe mu wa'anga kuɗi. To, ni dai abinda zan faɗi, to tsakani da Allah lalurar dambe da an ƙi da an so wata turare kwalba, kuma mu alhamdulillahi tun da dai an kai lafiya an ka ƙare lafiya. Sa'annan kai Sama'ila Ƙaro ka daina zagin mai gidanmu. Mai gidanmu duk abin da aka yi ya riga ya yi ma. Saboda yau a ce mu ne muke da damben, to da mun san cewa abin sai ya yi haka, amma da Allah ya kaddari kai ne kuma ya taimaka ma bisa lunkin ba lunkin mun sani abin da duk aka yi ya yi ma da kai da ɗan gero, amma ku hito ta midiya kuna da zage shi. To ku sani lalurar dambe, ɗan gero kai dambe kai baka iya lalurar dambe ba, kai ma Ƙaro baka iya lalurar dambe ba, taurin ma baka iya ba, taurin ma mu mun ka gada abin mu. Ko gane mu dai mun sa hullan mu ta dawa mun san cewa gadon gidan mana. To hakan ga duk lalurar da za ka yi ka wa kanka adalci, ka wa kanka adalci, saboda lalurar duniya za ka zo kana zagin mutum a ɗauke ka da midiya a tura a yi bincike ba gaskiya na ba. The first abin da kake magana ka ce ka samu wanda ya kawo muku matsala ga wanga dambe Faruku Faruku MC mai girma gwamna. To Faruku MC mai girma gwamna alheri ya kawo ma, amma kai baka san yadda za ka yi ba. Wanda aka tara ma 'yan damben Najeriya waɗanda kowa ke so ya gani a Najeriya, ka kasa riƙon mutum biyu, iyaka an samu kuɗi a baka ka sa a jiru ka wuce. Mun san duk abin da yake faruwa, muna gani mun kyale ka ne saboda lalura, ku ne ake shi ɗanta amma muna kama ma. Kuma ka sani ko kama da muke shi ya samu mu kama ma, wala da bai ce mu ce mu kama ma ba, shi ma ya kama ma, wala kowa ba zai shigo ba, amma ka mai da raddi na zage wanga bawan Allah. To mu ko kawon mu ba haka mu ta lalurar dambe bale mai gidan mu biyayya mun kai an koya muna lalurar dambe ga yadda aka yanta, sa'annan da juriyan dambe muka bi hanyoyi kuma mun haga ne, amma muka kyale ka don ya ce mu kyale ka ai lalurar. Ni shahidi niki kahin a tanka lalurar ga duniya, duk mai saurare mu kowa ya ji kahin a tanka ta sai da ya ce ma nawa ake biyan ku na bashi, kuka hoki aka biya, dukkan kwaso lalurar ka sai ya baka kuɗi ba Allah ga. Mota yanzu abin da ka ci ga damben ga kai in baka sani ba, ni ina takarda rubuce ka ci naira 800 ga damben ga, ba wanda ka ba kuɗin da ka kashe kai Ƙaro ba ka faɗa ma ɗan gero, shi yasa lalurar ku ba ta yi daidai. Sa'annan sifotan gurmaɗa da kake cewa sun ci amana ku da jamawa, mu sifotan gurmaɗa da Faruku mu ba abin da za mu ɓaci gare su, lalurar su mun gode musu, mun gode musu sifotan gurmaɗa da Jamus, Allah ya saka da alheri. Kuma haka da sun kai in dai suna hakan ga dambe zai ci gaba a jihar Kebbi. Don abin da yake faruwa, dan wani gari ya zo nan birnin Kebbi ya ci mota, da ba su yi tsaye ba lalurar da ba a yi ta hakan ga, kuma Allah ya kaddari an ka yi ta haka an kawaye lafiya lau. Don hakan ga Ƙaro kayan kuskure, ɗan gero kayan kuskure, a bayan ka so kira wayan shi don Allah ku roƙe shi hankali. Ga lalurar duniya ba a cin zarafi, a girme ya girme ka. Mu yanzu ga lalurar dambe Ƙaro mun girme ka, in dai lalurar dambe ta ƙyale kana mun kai mun ka saka gaba. Don hakan ga abin da nake kira da kai, don Allah ku kira wayan shi, wallahi ku kuskure. Alhaji Sule kai ma da ka buɗe wannan midiyan ka saki, wallahi ka yi kuskure, amma ka kira namba ta mu yi magana da ni da kai, amma wallahi ka yi kuskure saboda ana cin zarafin mutum. Kai ɗinka kana bin su bashi na sani, amma ƙare da ƙaro tsaye kai kacce wallahi za ka yi ƙarar ɗan gero. Nawa na ka ara mai naira 100 suka komo naira 80. Faruku shi ya tura ma kuɗin nan an ka walwala wannan rikici, amma ku ya kamata in ka ga mutum ya ɗauko ɓanna ka ɗan tare shi in kana son midiyar ka ta ɗan gyaru.
aka kama ma saboda gaskiya Alhaji Sule ni ban sa ran kai wannan abin. Ka san ai mu haɗu da kai ka ce kai wani bidiyo amma baka ida sakin shi ba. Na gan shi kuma gaskiya ni na Allah wadde da laluran mu akwai wani bayani da Ƙaro yayi na ƙarshen wannan bidiyon nashi. Ya ce 'yan kwamitin Gurmada da Faruku Firazdo da ƙungiyar Jamus sun wace mai dambe. Wallahi ba ku san abin da yake dunkule ba, amma ni zan balle muku komi ku jiya. Abin da yake faruwa, wannan makaɗin dambe ya ce yana biya kuɗi. To bayan yana biya ku naira 200,000, aka baka naira 150,000. Kai riƙe naira 100,000. Da kai riƙe naira 100,000 ka je ka bashi naira 50,000. Don Allah wane na zai zauna shi ma kiɗi a wanga lokaci na dambe bashi yiwa haka nan. Yanzu an tashi daga dambe, mu abinda muka sani yanzu nan sportan jihar Kebbi in ya tashi ya je Abuja ko kuma ya je Zaria ko Katsina har ka yi tafiya ko fiye wuta sai in ka sata hanya ka je ka sai abinka. Don haka su ƙungiyar sun yi baki, sannan tare da su aka tayar da lalurar ga. Sun ga ko naira 10,000 an ka baka an ka dawo gobe ba a samun su gare ka. Don haka da su ji kunya gara su yi maikin waccan lalura ta waɗannan baƙinsu. Saboda baƙo rama na kwanan su 3 sun kai. Ka ce sun je an kashe kuɗi, shin wawwace ma dambe. Sannan bawan Allah ga ya kashe kuɗi miliyan nawa aka kashe. Duk ɗan damben da haka gani gidan ga kowa kake inda kana kallon dambe ka san miliyoyi na an kada. Kuma ka bari sun wace kuma ka ce baka iya biya musu ko kuɗin ɗaki. Shi wai wanga da ya kawo shi su zai biya. Ina gaskiya haka na. A matsayinka na ƙungiyar dambe ka ce wai aka kawo ma ɗan dambe wai ba za ka biya mai kuɗin ɗaki ba sai dai wanda ya kawo ma shi ya biya. Kuma kai za ka mori wannan lalura. Sa'annan ni kaina a yi cinikin da an kai ya kai naira 100,000. Ni kaina na hau mashin na je tsohon mayanka nan na same su cikin ɗaki. Ya ce mai mandiyu na ce mai N. Ya ce to kai tun da alƙalin wasa kake bari a sallame ka wuce. Na wuce 'yan kwamitin ga suka yi ta kiran shi sauransu ba su inda ya ba ƙare da ƙarau abinda suka gano suka iske gare bai take karya ba. Kaga wannan ba zai musu amfani ba. To shi yasa tun da sun haka nan su kuma suka ɗauki matakin bari suwa kansu mahitar baƙinsu tun da shi bai son a yi yadda ake so. To ka ji abin da ya wace mai dambe. Don haka babu wanda ya wace mai dambe, shi ya wace dambe ne da kai ne. Mai saurare na hijiya ɗan gero da kai da Ƙaro ku kun ka wace damben ku. Ba wanda ya wace muku dambe. Ƙungiyar Gurmada sun yi bakin ƙoƙari, ƙungiyar Jamawa sun yi bakin ƙoƙari. Sun tare muku. Mai shari'a yadda kun kai haka da kai da Faruku Jega. Sa'annan Mayan Marcus da kai da su Nafi'u da dai sauran 'yan kwamitin ku. Allah ya saka muku da alheri. Tunda kun ka ba Gwandu Emirate goyon baya. Abin ya yi an yi lafiya an ƙare lafiya. Mu dama muradin muke.